ka kara mini basira da hikimar ka ya Allah, dan komai da ake nema duniya kiyama. Allah kai ne mai mulki ya ai ba wani mai mulki, ya Rahmani ya Allah ai kai ne mai rahama. Ka kara muna rahama, ka sabuko muna rahama, a rayuwa a zamna a saba a dawo kuma a saba, wannan ya zama tilasta wannan babu shakka. Ina gode Allah da yayyo ni bani Adam kuma ya karama ni, ya lalle dole in gode ai kuma ya zamto tilas. Ba ka ga turawa su suna da kuɗi amma ba sa sallah, ai kan sun yi asara. Da kallo a sama shirwa ya dau zaki, ga kallo a ƙasa ga kura ga akuya. Wayo rayuwa kun shigo rayuwa ta ni na gode Allah, rayuwa ta ni na gode Allah. Komi ya shi ke yi min, jaraba shi ke yin ta, kairi ko ko shari ka gani sai ka jure, kar da ka ce ka kasa. Komi yayyo farko karshen shi za ya so ne, dama guda gare ka. Komi gode ma Allah, shi ya ce ai mu gode. Ayar ta ma zan furta, wai in shakartum ya ce la asidan na ku. Na faɗi ba daidai ba, Allah shi ke da ikon ya gafarta ma bawa. To don haka sai mi niyyar aikin alkhairi na kwarai ya sai mu dace. Allah shi ya san gaibu, ku kyale masu shirka sun daina gani a gabansu. Ku dai ku biyo ni na furta, zance bai wuce shirka. Zamani ne ya canza, yaro har manyan manya, birni har ma da ƙauye, wasu tuntun har sun zauce. Wannan zance na bar shi sai dai a gaba in ƙara. Zan ɗau sabon labari, kun soka shi ya dace. Wanki kaya ya tsara, wane ne shi wannan ne? Ai shi ne manzan Allah, askan shi ba misali. Ai ka gani sahabai sun rike manzan Allah, to sai mu ɗaura niyya kuma sai mu dace. In ka tuna ko a kiyama mu ne farkon hisabi, to don haka sai mu murna Allah ya samu dace. Amin mu ƙara sunna sannan mu ƙara himma, Allah ya samu dace. Ni furci na gare ka da kuskure ka yafe, dan kai ne mai abuwa ya Allah sai ka yafe. Shi dan Adam da sabo a zuciya da tsatsa, ya Allah sai ka wanke da zamanto a fadi. Ai kun gani Fir'auna yayi girman kai ga Allah, Allah sai ya kama shi da shi da yan uwan shi. Bawon Allah na kirki, ai shi bai ma girman kai ga dukkanin al'umma. Ka gani ko a WhatsApp ni na ganin ka allin, kana gani na allin, amma mu dai na cacin, mu dai na sada sunna. Wannan baya da kyawu, ni sai in yo tunanin na yo laifi gare ka, ko kayo a gare ni. Wai kuma aibi ne ni sai in kasa gane. Nasiha ta a gare ku, girman kai ne jahilci, sannan musa a leda, sannan sai mu yada. Ƙarshen zance zan furta, zance na ni ya Allah, da kuskure ka yafe, na bar ku wannan shafi.